kana ji na ko askara makallahi aka kira tura wanda suka kira ga dan iska kamar ta da kare tsaye kai baka ga hullar shi ba ka kode wurin maula mu je mai aka kira ba tura wanda suka jirgin nan suka duba yan China nan ba su gani ba ina fitowa nace su bari zo duba kusa abin da ya faru ina zuwa na duba ta gaban wannan abin gannan na gaba ina duba kusa abin da na gani ashe tun can da muka fito muna tare da wani sauro ana ta gudu da shi iska ya mishi yawa shi kuma bai san iska ka san iska da sauro ba a shi ashe shi ya zo ya daga kawawun shi guda haka yayi haka sai ya tsare jirgin nan ashe kawon shi sauran nan shi yayi haka jirgin nan ya tsaya cak ina dila kawawun shi guda shin iska ko dan iska ni ban ai da sauro da iska ba su shiri to tun can ana ta ruwa ai hada dan iska ba yana zuwa sai ya sa kawawun shi guda ya haka yayi mata buraki ai ni ma da dan iska ba mu shiri ina dila in ka je ka samu tasbiya ta ciki hari nan be a